ina son ku haddace wannan addu'ar, ina son ku haddace yanzu. Kowa ya ce Allahumma ahsin wuqufana bayna yadayka waj'alna natubu haqqa at-taubati ilayka wala tukhzina fi ad-dunya wala fi yawm al-'ard alayka وهب لنا عملا صالحا نفوز به لديك. ma'ana abinda kake cewa ya Allah ka sanya tsayuwar mu a gaban ka take kyau, saboda za a tsaya, it's a big issue. ya Allah wannan tsayuwar da kace yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, Allah ka sa wannan tsayuwar tamu ta yi kyau. In ta yi kyau magana ta kare. Yanzu ko mutum aka ce ya je senate a yi screen din saboda ministerial nomination appointment aka ce ya za ka gani? to zan nake son ku haddace addu'ar. in wani cikin ku zai alkawari zan a rubuta wani alkawarin aje a yi mass producing ɗinsu a raba ma jama'a. ku sake faɗi Allahumma ahsin وقوفنا بين يديك وجعلنا نتوب حق التوبة إليك. معنى يا الله كسا مكي توبة زوا غريك توبر غسكيا. saboda yana amfanin tuba sannan ka koma kan laifi, shine roƙon da kake ma Allah ana. na uku sai ka ce wala tukhzina fi dunya wala fi yawmil ardi alayka. ma'ana Allah karka samu ji kunya a duniyan nan da kuma ranar da za a yi faretin mu gabanka. al'ard ba fa ard na ƙasa ba, a ainun ne. yawma idhin tu'rad la takhfa minkum khafiya, tu'rad na ainun. sannan na ƙarshe wahab lana amalan salihan nafuzu bihi ladaika. ya Allah ka yi mana baiwar aiki na gari wanda za mu riƙe shi mu tsira gabanka. yau ce ka yi sallah kan lokaci, karatun ƙur'ani, istighfari, ziyara makabarta, martaba iyaye, sada zumunta ko a waya, tsara baki gabarin ƙarya, waɗannan su ne kare kitan tafiya lahira. wai haddace wannan addu'a?